Barkanmu da warhaka masu kallon tashar Kannywood Live. Yau za mu kawo muku jarumai 6 wanda suka fi kowa kuɗi a masana'antar Kannywood. Ku kasance da mu. Na 6 shine mai shirya fina-finai ɗin nan, mawaƙi kuma jarumi fina-finan Turanci da na Hausa, wato Sani Musa Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja. Shine na 6 a masu kuɗin Kannywood. Ya samu kuɗi mai yawa a lokacin 2011 inda ya taimakawa tsohon shugaban ƙasa ya ci zaɓe, wato Goodluck Ebele Jonathan. Ya mallaki katafaren gida a Abuja. Na 5 ita ce jaruman fina-finan Hausa, wato Halima Ateti. Ta zama mace ta farko wacce ta fi kowa kuɗi a cikin jaruman Kannywood mata a arewacin Najeriya. Na 4 shine mai shirya fina-finai ɗin nan, mawaƙin soyayya, yana waƙar aure kuma yana waƙar fim, Nura Musa Inuwa, wanda aka fi sani da Nura M Inuwa. Yana sakin albam 2 a shekara, yana karɓar 500,000 a kowace waƙar aure, yana yin waƙar aure 5 a sati. Na 3 shine mawaƙin siyasar ɗin nan, Dauda Kahutu Rarara. An ba shi National Director na mawaƙin kamfen na Muhammadu Buhari. Na 2 shine mawaƙin nan mai shirya fina-finai, mai ba da umarni, wanda aka fi sani da Prince Zango, wato Adam A. Zango. Adam A. Zango ambasada ne a MTN. Baya samun ƙasa da miliyan 5 a sati. Yana da katafaren gida a Kaduna. Yana karɓar miliyan 1.5 idan aka gayyace shi biki. Yana karɓar 300,000 kafin ya fito a fim. Yanzu ya kai 500,000. Na farko kuma na 1 shine marubucin nan kuma mai ba da umarni, jarumin Turanci da na Hausa, wanda aka fi sani da King of Kannywood, wato Sarkin Kannywood. Ali Nuhu Muhammad shine ya fi kowa kuɗi a cikin jaruman Kannywood. Yana da hotel a Bauchi, ambassador ne a manyan kamfanonuwa sama da 7. Ya yi shekara 15 yana zama gwarzon jarumi, wato Best Actor.